Masu kallo da sauraro barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a cikin wani sabon shiri da muka saba gayyato baki daban-daban domin mu ji irin batutuwa da dama da suke faruwa a nan Najeriya. Mutane da dama sun san cewa akwai matsaloli na tsaro da ake fuskanta yanzu haka a faɗin Najeriya, amma babban abin da ya fi ɗaukar hankalin wasu mutane da ba san asalin menene yake faruwa a Najeriya ba shine ana ganin cewa Fulani musamman ma matasansu su ne suke da alhaki na kai wasu harare da ake samu a dazuka, su ne masu garkuwa da mutane, su ne mutanen da ake ɗora laifuka daban-daban a kansu. Shin da gaske waɗannan zarge-zarge da ake Fulani musamman ma makiyaya gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A daidai wannan lokaci muna tare da shugaban kungiyar ci gaban Fulani makiyaya ta nan Najeriya da aka fi sani da suna Jabdan, wato Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda da shi ne za mu tattauna domin warware mana wasu daga cikin waɗannan matsaloli da kuma batutuwa daban-daban da na zayyano tun da farko. Comrade, barkanka da shigowa wannan gida. Yawwa Malam Muhammad, barka. Akwai batutuwa da dama da suke faruwa musamman ma dangane da matasan Fulani da ake yawan samu a dazuka musamman ma makiyaya. Su da dama ana ɗora alhakin matsaloli da ake fuskanta na rashin tsaro musamman ma garkuwa da mutane, ƙwace gonaki, hana mutane noma. Ta yaya aka yi mutanen ku suke aikata waɗannan abubuwa? To, auzu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Malam Muhammad, abinda nake so yi maka bayani shine ba za mu ce babu waɗanda suke yi a cikinmu da suke aikin asha. A yawan ƙabilar Fulani, yadda Allah ya albarkace ta Afirka, ita ce the largest number in the whole Africa. To ba mu isa mu ce wai babu ba daga bara gurbi a cikinmu, amma abin da nake so in tabbata maka masu mara kyan ba su kai kaso 10 da ke cikin waɗanda suke da kyan ba. Kuma abinda nake so in tabbata maka shine mun san cewa matsala ko saɓani tsakankanin manomi da makiyayi abu ne wanda aka sani tun gadon wanda muka sani sama da shekara fiye da 200 tun kamin bature ya zo. Amma in ka dubi tsarin na wannan saɓani yana da bambanci da wannan da ake complain yanzu. Kana so misali ka nuna cewa wannan matsala da ake fuskanta Fulani da suke aikata wannan ba su da yawa, ko kuma ma ba asalin Fulani bane da ake magana akai ba? No, abinda nake so in fada shine wannan matsala yadda take ana rura ta fiye da haka nan, because wannan matsalar mu Fulani mu ne tafi damuwa, mu ne muka fi shan wahala a cikinta. Wanda idan ka yi magana wannan bandit din nan da mutane da ke sata shanu, mu suke kwashe, su waye masu shanu ba mu bane? To mu ne ake kwashe ma shanayen. So kaga wannan matsala ce wadda mu ma bata bar ba, amma abin da yake mana ciwo shi wanda yake mai laifi ko a ina yake mai laifi ne, amma ana yin jam'u a ce ga baki daya duk inda ba fulata ne yake barawo ne, wanda kaga wannan ko shakka babu zalunci ne, don ba daidai bane. Babu inda ba za a samu bara gurbi ba. Mai laifi ne kowane irin kabila ne, mara laifi kun ba mai laifi bane kowane irin kabila ne. So bi yasa hukunci baya hawan mai laifi kawai, sai ya zama har wanda innocent bai ji bai gani ba za a ce shi ne. Kamar ya misali kaga yanzu ai gashi yanzu kai ka faɗa ka ce ana zargin Fulani makiyaya su ne suke ɗauke su ne suke kaza su ne suke kaza. Kaga zargi ne ko? So kaga irin waɗannan abubuwa maimakon a ce wasu daga cikin su suke yi, amma kaji kai ma ka jami ka ce an ce su suke yi, ku kuke yi. Kaga ya kamata a ce wasu daga cikin ku suna yi, to wannan da za mu amsa cewa lalle bayan da za a ce duka yawan mu ba za a samu bara gurbi a cikin mu ba. Kamar misali waɗanda suke aikata irin waɗannan laifuffuka daga ɓangaren abin da ya shafi ƙungiyar ku ne kuke tare da matasan Fulani da makiyaya, me kuka gano asalin dalilan da yasa suke aikata irin waɗannan barna? Babban abin da mu muka gano a matsayin mu na ƙungiya, haƙƙin mu ne mu iya gano cewa menene matsalar
waɗannan mutane da muke wakilta, daga ciki akwai matsalar rashin karatu ilimi, akwai ƙarancin ilimi gare su, daga shi na zamanin har zuwa na shi addinin musulunci. Babban abin da za ka yi ka nuna ma mutum shine yadda za ka yi control ne shi, ka nuna mishi Allah. Ba wani abu duniya da za ka nuna ma ɗan adam ko na barazana ko makamantin haka da za ka iya shawo kan shi, domin idan ka nuna mishi wani abu don ya tsorace ka, to zai kai lokacin da kila ba zai ji tsoron ba. To amma idan ka nuna mishi Allah zai zama da sauki domin ka tankwara shi. To akwai rashin ilimi, akwai rashin adalci da cin amana da zalunci da ake musu. Da yawan fulani kan nan, da yawa makiyayan nan, kiwon nan da suka gada daga kakanni ya kuce musu. Babu kuma wani tallafi daga gwamnati ko ta federal ko ta state ko ta local government, babu kuma wasu ɗaiɗaikun mutanen da suke tallafa ma mutanen nan. An ji an kwace musu shanaye, wasu kuma harkar yan bel and charge da ake yi, kila ka yi laifin da bai kamata a ce an yi maka wannan hukunci, sai a maka lunkin ba lunkin na wannan laifin da ka yi. Kaga shi ma wannan yana da riga cikin abin da misali alƙalai kenan su ma suna yin abubuwan da ba daidai ba lallai sai alƙalai ba, da yawa a kama da tun daga su waɗanda suke, yanzu misalin da zan baka, ba fulatani ne ko makiya idan ya zo ya yi ɓanna, shanun shi ya tafi kila ɗaya biyu uku sun je sun yi ɓanna, mai gona zai taso zai ce an mishi ɓanna, haka ne ko ba haka ba? To kaga shi ba fulatani nan bai da wata hanyar da ya wuce a ce to a zo a zauna a kimanta wannan ɓanna sai a yi mata kuɗi ya biya. To wannan ɓannan watakila sai ya biya lunkin ba lunkin gonar gabaki ɗaya, ba wajen da aka ce ba kawai. Kila misali wajen da ya ci kila ba zai wuce mudu 10 ba, ko kila haisuwan a samu buhu ɗaya wajen, to sai an mishi tare da zai biya sama da buhu 100 na wannan gonar. To amma shi da farko me yasa Fulatanin ya je ya ci? Shi ne babban abin tambayar, me yasa zai je ya ci? Saboda lokacin ita hukuma tana yanke hukunci ne na karka sake yin abu, saboda me in aka maka abu ka ji zafi, saboda karka sake makamanci irin. Malam Muhammad, ina gaba makiyayi kake ba, because in makiyayi kake ba za ka ce me yasa ya je yayi. Mafi akasari cikin kashi 100, kashi 80 ko 85 ko ma 90 ɓannar da makiyayi suke ba a kan son ransu suke yi ba. Duk wanda yake mu'amala da dabba dole zai zamo baka ma san lokacin da wata ta je ta fada a gonan mutum ba, saboda kana nan kana control nan, dabba ce ba mutum bane. Kuma kai din nan makiyayi sai da ka je ka ci tuwo na manomi da ya noma ka zo, kuma kai kanka manomi kake, to ashe ka san zafin manomi da ya je ya yi noma, ka san zafin a ce ma mutum abu. To saboda ni za ka je ka kai dabbobin ka gurin wancan bawan Allah, alhali yanda ka ɗauki kiwo sana'a shi ba haka ya ɗauki kiwo, shi haka ya ɗauki noma kasuwanci, kaga ba zai yi ba. To ba ganganci ba ne da waɗannan ɓanna da ake, kuma kamar yadda na gaya maka wannan abun an san shi tuni sama da shekara 200 da wani abu, kamar yadda na ce dukkan wanda yake mu'amala da dabba ya san cewa dole ba abin da yake so take yi ba. So kamar misali tunda ku kuna da kungiya, makiyayan nan ana da gani suna yin abubuwa da bai dace, musamman ma waɗanda ake kallon su da wannan barna da suke yi. Misali babu wani abu da kuke daga bangaren ku na ganin cewa ka zayyano matsaloli, ka ce akwai rashin ilimi, akwai rashin adalci da sauran abubuwa da ka lissafo da yasa suke aikata irin waɗannan abubuwa, daga bangaren kungiyar ku akwai wani mataki da kuke bi ko kuke ɗauka na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala? In gyara maka, ba na ce yasa suke yi, nace yana ɗaya daga cikin abun da yake sa wannan abun yana faruwa, amma ba shi ne sanadin yin wannan abun ba, ka gane ko? Yawwa, mu a matsayin mu na kungiya muna iya kokari, shi yasa muka create wannan program da ake kira Jam Fulbe, wanda yake karkashin kungiyar mu, wayar musu da kai akan yanda za su yi mu'amala da mazauninsu kamar yadda na faɗa maka, wayar musu da kai akan amfanin zama lafiya, wayar musu da kai akan yadda za su treating waɗannan dabbobi nasu. Kamar yadda ka sani makiyayi a yanayin da muke ciki yana cikin ƙalubale na ban tausayi na halin haulayi, saboda duk inda shanuwa take bi da aka sani waɗanda aka yanka da ake kira burtoli
ko mabiyan layin da suke bi an rufe, wajen da suke shan ruwa an rufe, wajen da suke kiwo an nemi. In ma an bar su za a gan shi waje ne wanda ya kasance mai matsin gaske, wanda babu yadda za ka yi, dole in ka kori dabba ka sai ka samu wata wadda ta fada a ciki, kuma tana fadawa mai gona dama yana nan ya kwanta, kana fada shi kenan sai ya tafi ya ce to kayi min banna na kama. Abin da yake faruwa ba, wataƙila kuma ya ƙara ma'adadin abu da aka masa. So ka gani, saboda haka muna iya ƙoƙarin nuna musu duk irin waɗannan abubuwa da ya kamata su kiyaye, su zauna lafiya, su kiyaye dabbobinsu, domin tashin hankali idan ya zo shi ba fulatani ko makiyayi ya fi kowa hasara. Saboda mai barin baka misali da kai kila idan kana da kuɗin ka miliyan kila 100 suna akawun ɗinka ban san inda suke ba, amma ni ga baki da rayuwa ta shanun ne kuma waje suke. Kai yanzu da abu ya tashi zaka tashi ka gudu, amma ni ba yanda za in gudu, ko na gudu dole ina nan, ba ma yanda dole sai dai tsaya da ni da iyali na duk abin da zai samu mu ya same mu akan dabbobin nan, don na gudu ba zan tafi in bar dabbobin ba. Amma kai ba komai naka yana aljihu, ko kila ka kai daki, manomi in yayi noma yana kai ya boye. Duk wanda yake mu'amala da abun da yake da rai to ya fi kowa son zama lafiya, saboda dole sai ka fitar da abun nan waje, mutane sun gani, dole sai ya je ya nemi abinci. Kamar misali jita-jitar da ake yadawa cewa Fulani suna tada tarzoma, musamman ma idan ka kalla abubuwan da suke faruwa a kudancin Najeriya da wasu jihohi da suke tsakiyar Najeriya, wani lokacin takalarsa ake yi kenan, ba masu suke fara aikata laifin ba. To ai kaga abin da na faɗa maka, ba Fulatani mutum ne ya fi kowa son zama lafiya. Ba don ina ba fulatani ba, ina gaya maka what is the reality. Saboda ka binciki in akwai kaka wadda ta kai akalla shekara 50 a gidan, ka tambaye ta wai a halin Fulani suke, za ta ce maka suna da kirki, suna da mutunci, suna da son jama'a, suna da son zama lafiya. Amma me yasa ne yanzu da su kuma suka zama ba haka ba? Kaga abu ne wanda ya kamata a yi tambaya. Duk inda ka ga ba Fulatani ya ji ya yi wani abu, to ramuwa ce ya yi, an yi masa fiye da shi. Kawai ramuko ne. To ba muna goyon bayan abin da suke ba, amma abin da nake so in gaya maka, dukkan abin da ka ga ba Fulatani ya yi, to sai ka samu zaluncin da aka masa ya fi wannan abin da ya yi yawa. Ba Fulatani baya son tashin hankali. A bincike da kuka yi musamman ma a ƙarƙashin ƙungiyar ku, me kuka gano a matsayin cewa ita ce hanya mafi sauƙi wajen gyara wannan matsala, musamman ma mafita kenan? Babban hanya ta farko ita ce adalci. Dukkan mai gaskiya a bashi gaskiya shi, mara gaskiya a bashi rashin gaskiya shi, mai laifi a hukunta shi, wanda ba shi da laifi kuma a bar shi gaskiya shi, a bar shi da gaskiya shi. Ba daidai bane a mai zalunci. Shi ne na farko, babban abin da ya kama. Na biyu kuma, bayan Allah nan 'yan Najeriya ne, suna ɗaya daga cikin mutane da suka bada taimako ta gina Najeriya ta tattalin arziki. Ni kakana ya gaya man cewa akwai lokacin su kowace nage, kowace shanuwa tana da jangali, da sai ka biya mata jangali. Akwai haraji da ake basu na takardu. To waɗannan harajin da suka yi suka taimaka ma ƙasar nan ta ci gaba, su yanzu me ake taimaka musu da shi? An nome musu inda suke makiyaye su, an toshe labi, an kuma hana inda za su sha ruwa, kai inda ma suke an kore su. Saboda da yawa akwai guraren da Fulani inda suke din ma an kore su, su suna cikin halin haulayi, kuma babu inda suka sani sai wannan gurin nan inda su aka tada su. Misalin da zan baka, bari baka misali da Zamfara. Fulanin Zamfara mafi akasarin su kashi 90 ko 95 bisa 100 ba su san ko ina ba sai Zamfara. Tashin hankali da faɗan ƙabilanci da zalunci ya sa an kore su inda suke, yanzu sun dawo wani gurin inda ba su san kowa ba. Kuma ka tuna fa inda za su zo din kuma wasu guraren wasu ne da su ma za su claiming din cewa kasar su ce, da haka zaman aro suke kawai. To kaga dole za a samu matsala. Su an kore su can, su kuma sun je gurin wasu inda suka je din kasar makiyayar ta kare, inda suka je matsayin baki suke a can din. To kaga dole su ma can za su yi ce musu ai baki kuke, ba mu yarda da ku ba, ku koma kasar ku ne fitanannu. Matsala fa da Fulani suke ciki yanzu fa,
kai mai kirki ka rasa yadda za ka yi, shi dan ta'adda ya kore ka yana can cikin daji, kai kuma ka gudu da rayuwanka ka zo wani gurin da kila za ka nemi ceto yan uwa a taimake ka, ba wanda ya taimake kuma kai din yake kallo cewa kai din nan kai ma dan ta'adda ne. Halin da makiyaya Fulani suke ciki kenan, kuma kasar nan tana kallo kuma ta sani, kuma babu wani wuri da ta ware da za a ce gashi dukkan wani wanda aka yi ma ba daidai ba ko kila aka kore shi a guri ko kuma makamanci irin waɗannan matsaloli ko wani yaki ko wani tashin hankali na wani sabani ya ci shi ya koma wannan gurin. Amma ga shi yanzu gwamnati ta kirkiri ma'aikata ta kula da dabbobi da sauransu da kuma abubuwa da ya shafi makiyaya. Misali baka ganin cewa wannan zai taimaka muku? Alhamdulillah, ko shakka babu wannan mun yi farin ciki da shi karkashin mai girma President Bola Ahmed Tinubu ya yi mana abun da babu wani wanda ya mana shi tun kafa tarihin kafa Najeriya. Because mun daɗe muna bibiyar a ba kiwo haƙƙi ne mai cin gashin kashi ba a bada ba, sai wannan lokaci Allah ya ƙara mishi albarka ya zo ya dibi matsalolin kuma ya kawo wannan ministry. To already kamin ministry din ta zo ai waɗannan grazing reserve da foreign reserve din an ɗibe su a tun zamanin Sardauna, amma dukansu muna da grazing reserve 412 a ƙasar nan da muke da ita, amma ga baki daya kusan duka manoma su suke da haƙƙi da wannan grazing reserve din duk sun kwace suna noma. 100 da wani abu ne kawai a gazetted wanda mutane suke ciki, kuma ko su din babu grazing reserve da zaka je a Najeriya wanda baka samu makiyayan suna da kalubale kashi 80% na wannan gurin da suke ba tsakankanin su da manoma. So kaga ko da an yi wannan abu muna kyautata zato da kuma kira da babban murya da cewa mai girma president ya duba matsalar kiwon nan. Kiwo abu ne mai kyau, duk wata ƙasa da ta ci gaba a duniyar nan ta hada da kiwo, ka kama daga Brazil, daga America, Switzerland, ko ina ne. Brazil ci gaban da ta yi ai yana kwaikwayo da ita, har akwai yaki da ake cewa ciyawa da ake kira Brazil grass. So ya kamata tun da an ɗauki kiwon nan kasuwanci to a mahimmantar da shi, a bashi kula da ya kamata kamar yadda aka ɗauki noma sana'a. Ya kake ji idan ka ji an ce Fulani sun aikata ba daidai ba ko kuma ana zargin su da aikata wani abu mara daɗi, ya kake ji a ranka? Bakin ciki zan ji saboda kabila ta ce kuma ina wakiltar su, to babu yadda za a yi farin cikin wannan abun da ake gaya musu. Ai ba zan ji daɗi ba, amma babban abin da na sani shine da yawa akwai mutane da suke amfani da wannan dama suna ƙara rusa dangantakar da ke tsakankanin makiyaya Fulani da wasu sauran ƙabilu. Idan za ka yi kira musamman ma ga mahukunta, menene kiranka sannan ko menene mafita? Kirana shine mu san cewa wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ba mu da wata ƙasa da ta fita. To mu tsaya mu yi mu karatun ta natsu, mu gano cewa akwai mutane waɗanda ba sa son Najeriya, ba sa son ci gaban Najeriya, suna baƙin ciki da ci gaban Najeriya, suna son rusa Najeriya. Mu san cewa da haka nan mu dawo mu rungumi junanmu a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya domin mu raya ƙasar mu ta ci gaba, mu zauna lafiya. Domin suna baƙin ciki da irin albarka da Allah ya wannan ƙasa ta mu Najeriya, babu abin da bamu da. Dukkan abin da ka sani ana nomawa a duniya a ƙasar Najeriya kana ka same shi ka noma shi. Dukkan wani albarka ta ƙasa kama daga uranium, gold ne, zinari ne, menene, lithium, duka kolza, kuzar, duka akwai. A wasu ƙasashen kila kuza ce kawai suke da ita, amma sun fi mu ci gaba. To mu baki dai Allah ya hada babu abin da bamu da a ƙasar nan, duk abin da duniya take nema muna da shi. Saboda ka mu zo mu hada kai, mu amfanar da kanmu akan wannan abu, mu kawo mu ƙasar mu ci gaba, mu taimaki matasan mu domin su fuskanta, su tashi da son kishin ƙasar, su raya ƙasar ta ci gaba. Daga kusan ƙarshe zan iya cewa idan ka kalli matsalan nan da kuke fuskanta daga ɓangaren Fulani makiyaya da sauransu, idan daga ɓangaren ku
aka misali menene kake ganin ma shine mafita? Mutane da dama suna kallon cewa a yi sulhu da musamman ma fulanin da suke ganin cewa ba a yi an musu ba daidai ba, suna ganin cewa a yi sulhu. Wasu kuma na ganin cewa a'a ai mutanen nan sun riga sun kangare, don haka kawai mafita shine a kawar da su daga doron ƙasa. Ku daga bangaren kungiya da sauransu menene kuke gani zai fi zama mafita? So mu a matsayinmu na kungiya shawarar da za mu bada shine ba mu hana a yi ƙarhin tuwo ba domin durkusar da dukkan wani mai aikin abin da ba daidai ba. So amma babu a duniya babu faɗan da aka yi bakin bindiga kawai ya kawo iyakan shi. Duk wani faɗa da aka yi in an gwabza ƙarshe dai za a dawo kan teburin sulhu. To shawarar da muke badawa ko da za a yi za a hada da ƙarhin tuwo, to a yi amfani da wani tsari na sasanci, saboda shi yaƙi idan an fara shi ba a san ina zai kai ƙarshe ba. Babu mamaki idan an ce za a nuna ƙarfin tuwo din domin murƙushe waɗanda suke a gurin, da dama wasu waɗanda ba su ji ba su gani ba za a shiga haƙƙinsu. To saboda haka a yi amfani da hanyoyin da ya kamata ta kowane ɓangare domin ganin cewa an samu maslaha abu. Kuma ina tabbata maka mu a matsayinmu na ƙungiya idan za a nemi shawarwarinmu muna da tabbacin cewa za mu kawo kashi 70% na taimakon yadda za a kai ƙarshen wannan matsalolin, saboda mu muna wakiltar makiyaya ne, kuma matsalolin makiyayan nan su ya kamata a magance. Idan ka ce za ka magani, misali yanzu cikinka yana ciwo, bari in baka misali da kai. Shin za ka yi ƙoƙarin kawai ɗauko magani ka sha na maganin ciwon ciki, ko kuma za ka gano me sanadin abin da ya sa cikin yake ciwo, dalilin da ya sa yake ciwo, ka gani? So a nema menene asalin abin da ya haddasa wannan matsala, so a yi ƙoƙarin tsayar da ita. Ɓannar da ta yi faru a dama, to yanzu a tsayar da ɓannar ta kwana kamin a fara duk wani abu. Idan an tsayar da ita, sannan a nemi yafiya wasu su yafe wa juna. Kai makiyayi ka yafe ma manomi, shi manomi ya yafe ma makiyayi, saboda ko da an yi sulhu dangantaka ake son ta dore kuma ta zaman lafiya. Ba wai kawai an yi sulhu ba kai ka aji makami, kai ka yi kaza, kai a'a, ana buƙatar zaman lafiyan ya dore. Ana buƙatar zaman lafiyan ya dore. A gurguje daga ƙarshe shi ne akwai magana ta biyo bayan yanzu kwanan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi magana cewa zai amfani da ƙarfin soji wajen ganin cewa ya murkushe 'yan ta'adda da suke ci gaba da aikata abubuwa daban-daban a Najeriya. Wasu na kallon cewa ana danganta wannan matsala daga ɓangaren Fulani makiyayin, ko ana ganin cewa abu ne da zai iya shafa su kai tsaye. Daga ɓangaren ku ya ko kalli wannan magana? Mun yi Allah wajen da Donald Trump ya je ya fara gyara matsalar ƙasashe da ke Amerika. Ka shiga Google ka gani daga 2023 ko 2022 zuwa yanzu mutum nawa aka kashe a Amerika. Ka yi research ka gani akan irin waɗannan violent din. Ai bai maganin kasar shi ba. So mu abin da muke kira wannan magana dama akwai abin da suke targeting makasa, kuma Allah ba zai ba su iko ba, saboda bakin cikin abin da Allah ya ba mu mai albarka ta hanyoyin ci gaban kasar nan. Saboda haka mu muna Allah wadai da shi, kuma muna kira ga 'yan uwanmu musamman Kiristoci su gane cewa ƙarfin soji ba alheri bane a gurinmu, kuma in an zo wajen karfin sojin su ma wannan wahala ba za ta bar su ba. Ai ba zaɓa ake yi ba, kuma duka waje ɗaya muke, ɗaki ɗaya muke, gida guda muke, to duk abin da ya zo ya ci ɗan uwanka sai ya ci ka. Saboda haka wani abu ne wanda yake son ya yi amfani da shi. Ka dibi Libya, ka dibi duk ƙasashen nan da inda suka ce za su yi peacekeeping, sun kawo shi ƙarshe ma sun ƙara harzika abin, ya ƙara girma, ya ƙara faɗaɗa. Ba hurumin shi bane a matsayin mu na ƙasa da muke da independent a ƙasa, to ba hurumin shi bane ya shigo ya mana wannan magana. Surutun banza ne yake yi, kuma ba mu goyi bayan shi ba. Ya kamata ya yi amfani da shekarun shi da matsayin shi na super president ya ainihin maintaining, ya ɗinke wannan baraka ta hanyar diplomasiya. Ai yana da wakilai, kuma kai ya zamo yin magana shi ya zamo sanadin da zai sa dangantakar da ke tsakanin shi a Amerika da Najeriya ta lalace.
kaga da ta lalace abu ya zama matsala. To masu sauraro duka iya abin da lokaci ya bamu damar kawo kenan a tattaunawa da muka yi da Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wato shugaban kungiyar ci gaban Fulani makiyaya musamman ma matatansu, wacce aka fi sani da suna ko kuma ce National President na Jandar Fulbe Development Association of Nigeria, wato JAPDAN. A madadin shi ba wanda muka tattauna da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin tattaunawa, da fatan nan gaba dai za ka sake shigowa domin mu sake tattauna da kai. Muna godiya sosai Comrade.